kawo min kes a Kano, an kawo min kes din yarinyar da aka kama ta aka ganta a kasuwa, yarinya karama mai karamin shekaru, budurwa ce ta aure da goyonta danyen goyo, tana bi shago shago tana neman bara tana sadaka. Wani ya kira ta yace ke ya aka yi? Kawai sai ta ce ai ta ɗaliban malam wani ne. Ɗalibar wane? Subhanallah, me ya faru? Aurenta ne mutu. Aka zo daga kasuwa, wata kasuwa aka kawo min ita. Malam ya kaba ɗalibin, nace wallahi ban sani ba. Ke me ya faru? Ya aka yi? Aurenta ne mutu. Me ya faru? Ai ubanta ne yace ba za ta koma gidansa ba. Na dauke ta muka je gidan uban, wallahi yanzu haka ina ganin fuskar uban nan, dattijo mai furfura gaba daya. Ya fito yace malam sanda zuwa, yaya aka yi? Nace na zo ne in bi kadin yarka, naji an ce ba ta ka hana ta zama a gidanka, aurenta ya mutu kuma tana zuwa tana bara tana roƙo. Yace kwarai ko lalle ni ba ni nace ta bara ba, aurenta ya mutu kuma nace ta nemi gidan uban da za ta zauna, ba dai gidana ba, inda ina raye sai dai ina mutu ta zo ta ci gado. Nace me ya faru Alhaji? Yace abin da ya faru shine malam, yaro ta kawo za ta aura. Nace mata wance yaron nan ba shi da kirki, ba shi da mutunci, iyayensa ma baya ganin darajar su, ballantana ni ko ke. Ina baki shawara ki canja wani mijin ba shi ba. Yarinya nan ta dubi fuskata ta ce min ita gaskiya tana son sa. Nace fa kar ki zo ayi wani abu na da na sani. Tace ita ba komai baba, ita za ta aure shi. Yace aje ayi. Aka daura aure malam, bata dade ba ya mata ciki ɗaya ya sallamo ta. Yace kin ga abin da na gaya miki, gashi ya kasa rike ki, kin ki bi shawara ta, yaya za a yi ki zo ki wannan abin? To shikenan daga yanzu ya isa haka. Wallahi tana zaune yarinyar nan kawai sai ta ce ita sai ta koma gidan mutumin nan. Warai kuwa. Yace to shikenan za ki koma? Kar ki koma, ki yi hakuri, mu nema miki wani bazawari da zai aure ki. Tace ita sai ta koma, ya za a raba ta da gidan 'ya'yanta? Wallahi malam, duk wannan irin ba da dama da ake cewa kar aiwa yara auren dole, malam yanzu 'ya'yan sun da su suke juya iyayensu wallahi. Yace to shikenan ki koma. Ya aka yi haɗin zance, ya zo ya haɗa shi, ya zo ya samu uban yarinya, suka zo suna sauyin magana, yana masa faɗa kaza, sai kawai mijin fa shi da za mai da auren yace billahi azimu sai in kwashe ka da mari yanzu. Mijin yarsa fa a kofar gida, yace a nan kofar gidan yaron nan yazo, yace in dauki yata in baka ka mare ni, yace wallahi sai in mare ka, kai din banza, har zaka zo kai nan wa wancan banza. Ya koma gida yana kuka, amma wallahi yarinyar nan tace sai ta koma gidansa. Yace to shikenan, idan kika koma ni dai na gaya miki in ya sake sakin ki ba za ki dawo gidana ba, ki kama hanya ki tafi. Da yake mai ya ce cingam yar makale mata, sai da ta koma gidan mutumin nan. Ta koma kuma ile din ya je ya sako ta, tana tattarowa. Ya ce a haba ai da tijo ne ni, ai sai dai in ina kabari. Ya ce ko sama za ta haɗu da ƙasa ba dai ke a nan gidan ba, tunda ba Allah na sabawa ba, na kafa miki sharaɗi da doka. Malam ina ganin girmanka, ina ganin mutuncinka, ina ganin kimarka, na san ɗalibarka ce, Allah maka albarka, ka nema mata gidan da za ta zauna, amma nan ba za ta zauna a gidan nan ta zo ta ci abinci a gidana ta kwana nan ba, ta tafi dai wurinsa, in toya ta zai ya toya ta, in gasa ta zai ya gasa ta, ba gidana ba. Na ce to haka yi? Ta ce kwarai kuwa. Na ce to ni ma dai iya taimakon da zan iya yi kenan. Azza wassalam. To me zan yi? Ba abin da zan iya yi wallahi. Ku ji tsoron Allah, auren dole ana wulakanta iyaye, kar su muku auren dole amma kuma ku daina musu auren dole.